Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan ma'ana ta siffa ta haruffa a harshen larabci kuma da bayanin malamai. Daga nan muka yi bayanin kuma siffofin haruffa suna da siffofi 17. Daga nan kuma sai muka ga waɗannan siffofi ana iya kasa su zuwa gida biyu. Akwai kashi wanda adda kishiya, ma'ana waɗannan siffofin guda 5 ne suna da kuma kishiya guda 5. Idan muka haɗe su 10 kenan. Sai kuma akwai kashi wanda bai da kishiya, su kuma waɗannan guda 7 ne. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu ga kashi ɗin wanda yake da su guda 5 ne, masu kishiyoyi kuma guda 5, kamar yadda za mu gani a rubuce. Amma allati laha diddu hiya, ma'ana waɗannan waɗanda suke da kishiya su ne alhamsu, ma'ana hamsu, wa didduha aljaharu, kishiyar hamsu ita ce aljaharu. Sai ashiddatu wa tawassitu, sai siffa ta biyu su ne ashiddatu wa tawassitu. Shidda da tawassut suna da kishiyarsu wa didduhuma arrakhawatu, kishiyar waɗannan ita ce arrakhawa ko arrakhawatu. Sai ta uku al-isti'la'u wa diddaha al-istifal. Sai ta hudu al-itbaqu wa didduha al-infitah, kishiyarta ita ce infitah. Sai ta 5 al-idlaqu wa didduha, kishiyarta al-ismatu. Waɗannan su ne guda 5 da kishiyoyinsu guda 5. A darussanmu na gaba za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Ta farko da kishiyarta mu yi bayaninta, haka nan ma ta biyu da kishiyarta mu yi bayaninta har zuwa ƙarshe insha Allah ta'ala. Nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.